Ina gayan ma mutumi na ni abin da yake ban mamaki yake daure mun kai gaba ɗaya ma a rayuwar nan kasuwa na je siyan waya naga an yi wata sabuwar waya made in Nigeria Botis ce amma tamfurin gare ta kamera hudu what we do keep ai baka san ma abin